everyone, ina muku fatan alkhairi, fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So insha Allah today I will discuss about liquidity concept, insha Allah, and key levels of liquidity, and also change of characters and fake out of liquidities, insha Allah. So that already in last video I discussed about that. Nace liquidity types is divided into three. Nace liquidity ya kasu zuwa kaso guda biyu, kaso zuwa uku, sannan na nuna examples ɗinsu, so that in this video ma insha Allah I will show you the best liquidity strategy that is paying you a notch. So that in this video you need muna buƙatar full attentions ɗinka, muna buƙatar full nutsuwarka, domin wannan strategy ne, wannan karatun strategy ne, so that the studying strategy is not like studying in technical analysis. So that karatun strategy ba kamar irin sauran karatu ba ne da ka sani, so that yana buƙatar your full attentions, so that ana buƙatar your full attentions, so that insha Allah a wannan bidiyo har da yadda za ka rinka amfani da trading view za ka koya, so that idan ba ka fara amfani da trading view ba ka je kai downloading ɗinta, bacin kai downloading ɗinta sai ka fara kalla. So that shi wannan bidiyo ko in ce wannan karatu na strategy ba a so wai da zarar ka fara yi sau ɗaya ko sau biyu ka ce, da zarar ka kalli bidiyo sau ɗaya ko sau biyu za ka ce shi kenan ba za ka ƙara kallon bidiyo ba. No, idan kai haka ka yi mistake. At least ana buƙatar ka kalli bidiyo more than 3 times, so that in har za ka kalle shi more than 3 times you will understand it well. I hope you all getting my point. So that insha Allah zan fara tattaunawa akan types of liquidities. So that already in last video na tattauna a ce types of liquidity is divided into 3. Na ce what and what? Na ce number one, a part of liquidity concept muna da liquidity pool. Menene liquidity pool? Duk lokacin da ka ji an ce maka liquidity pool in forex trading, so that ana nufin kuɗaɗe sun cunkushe. Cunkoson da aka samu shi ake kira da liquidity pool. For instance, let I give you the examples, so that domin a fahimci abin yadda ya dace. Misali, for instance, wannan ka ɗauka ka ƙaddara it's just like a chart ne, ko ƙaddara wannan chart nake zanawa. Misali kasuwa ce a haka, an yi kasuwa, so that sai kasuwan nan da aka yi sai take ranging kamar haka. Kasuwan nan take ranging kamar yadda nake kwatanta ta ɗin nan, take ranging either ita bata je downtrend ba, sannan kuma ita ce bata je uptrend ba, bata je downtrend ba. So that a wannan gurin me aka samu? A nan gurin mun samu liquidity pool. Wannan cunkushewar da kasuwar ta yi a daidai nan gurin, cunkushewar nan da kasuwar ta yi idan ka ɗau trend line ka ja kamar haka, wannan cunkoson da aka samu a daidai nan gurin, buyers ba su karɓi kasuwar ba, sannan kuma still sellers ba su karɓi kasuwar ba a daidai zone ɗin nan. Kun ga kenan sellers ba su karɓi kasuwar ba. Idan ka ja trend line ɗinka za ka ga kuma still buyers ma ba su karɓi kasuwar ba. Idan ka duba, so that yanzu za mu ja trend line ɗinmu, ko ƙaddara wannan market ɗin ce a haka, so that yanzu mun ja trend line ɗinmu, so that wannan cunkoson da aka samu a daidai nan gurin, a daidai zone ɗin da aka samu wannan cunkoson da aka samu, we are just calling it a liquidity pool. I hope you understand the liquidity pool in a simple step. So that me nace muna kiran wannan liquidity pool? So that bari mu rubuta liquidity pool. So fatan ana fahimtar yadda ake amfani da still trading view, so that inda nake daddannawa nake amfani da abubuwan za ku rinka fahimta. So that liquidity pool we just za mu rubuta kawai, za mu yi abbreviation ɗinsa, za mu rubuta LP kawai, so that mun rubuta liquidity pool. So that wannan cunkoson da aka samu a zone ɗin, wannan cunkoson da aka samu shi ake kira, we are just calling it a liquidity pool. I hope ana fahimta ta. Wannan cunkoson da aka samu a daidai zone ɗin nan shi muke kira da liquidity pool. Liquidity P pool. So that wannan cunkoson da aka samu a daidai zone ɗin shi ake kira da liquidity pool. Fatan an fahimci menene liquidity pool.
Fatan an fahimci menene liquidity pool. Wannan cunkoson da aka samu shi ake kira da liquidity pool. Dalilin da ya sa ya zama liquidity pool shine nan. Misali, some sellers sun siya ku kaddara a daidai nan gurin, sun siya a nan, sun siyar a nan, sun siya a nan, sun siyar a nan. So that wannan cunkoson da aka samu ai kuɗaɗe ne. Already na faɗa muku shi liquidity is just represent a forex trading ko in ce a crypto space. A crypto space idan ka ji an ce maka liquidity, we are just meaning money kawai. Idan ka ji har an ce maka liquidity ana nufin kawai kuɗi. I hope you getting my point. So that wannan cuku-cukun ana nufin kawai kuɗi ya yi cuku-cuku a nan gurin. Wannan cuku-cukun da aka samu a zone ɗin nan shi ake kira da liquidity pool. Sannan always don't take trade in this zone. Duk lokacin da kaga kasuwa ita bata fita ba, ta wannan cuku-cukun, some sellers su siyar a nan, some buyers su siyar a nan, some sellers su siyar a nan, some buyers su siyar a nan. Kasuwar dai ta ƙi actual taking a good direction, so that this abin da wannan abin da kasuwar ta yi kawai we are just calling it a liquidity pool. Fatan an fahimci menene liquidity pool. The second thing is liquidity sweeping. So that menene liquidity sweeping? So that ku kaddara market ɗin still tana under liquidity pool ɗin nan, sai kawai still kasuwar some sellers su siya a nan, some buyers su siyar a nan, some sellers su siya a nan, some buyers su siyar a nan, some sellers su siyar a nan, some buyers su siya a nan, some sellers su siyar a nan, some buyers su siya a nan. I hope you understand what I mean here. Some sellers sun siya a nan, some buyers sun siyar a this zone. Some sellers sun ɗau trade ɗinsu, misali ku kaddara some sellers sun ɗau trade ɗinsu a nan gurin, some buyers sun siyar a nan, some sellers sun ɗau trade ɗinsu a nan, some buyers sun siyar a nan. So that still kasuwar tana ta cuku-cuku, kuɗaɗe suna ta cuku-cuku. So that kuɗaɗen nan cuku-cukun da suke ne yasa aka kira shi da liquidity pool. So still idan ka ɗau trend line ɗinka ka ja, idan ka ɗau trend line ɗinka misali for instance ka ja kamar haka, za ga still kasuwar is so consolidation. Wannan a forex market, wannan abin da kasuwar take a daidai nan gurin, we are just calling it a ranging market ko kuma ka ce consolidation. A part of kuma liquidity strategy, wannan ba za ka kira shi da consolidation ba, saboda me? We are under the advanced class. We are under the advanced class. Kawai abin da za ka kira shi da liquidity pool. Wannan cunkushewar da kuɗaɗen suka yi su ake kira da liquidity pool. Fatan an fahimci menene liquidity pool. The second thing, liquidity sweeping. To sweep the liquidity of the zones. To sweep the liquidity of the zone. A cire kuɗaɗen zone ɗin. A cire kuɗaɗen zone ɗin shine nan liquidity sweep. So that ku kaddara still za mu ci gaba da trading. Ku kaddara market ce haka muna trading. So that kawai sai some sellers suka zo, some buyers suka zo a daidai zone ɗin nan, a daidai zone ɗin nan, a daidai zone ɗin nan. Sai some buyers suka zo za su yi trade a kasuwar a daidai zone ɗin nan, daidai wannan zone ɗin, daidai wannan zone ɗin, tunda some sellers sun siya a nan, some buyers sun siya, some sellers sun siya, some buyers sun siya. So that a daidai zone ɗin kawai some buyers masu siya za su siya suna expected ɗin misali for instance idan masu siya masu siya kawai we are just suna expected ɗin kasuwar a daidai zone ɗin nan, kun ga tunda suna trade ɗinsu based on liquidity pool, suna trade ɗinsu based on wannan consolidation ɗin da yake faruwa a nan. Kawai wasu some sellers sun siya a daidai nan, some buyers sun siya a nan. So that always ita market ɗin can never take the direction until she grabs the liquidity. I hope you are getting me well. So that a daidai zone ɗin nan kuma, a daidai zone ɗin nan kuma, daidai wannan zone ɗin. So that buyers suka sai some sellers suka saita stop loss ɗinsu, suna expected ɗin that kasuwar zata tunda kawai ta zo, tunda sun ja trend line ɗinsu kamar haka, suna expected ɗin to tunda ta dawo wannan supply, tunda ta dawo wannan demand zone ɗin, we are expected the market to go for this supply. Tunda kasuwar tana wannan demand zone ɗin na support, so that suna expected ɗin kasuwar za ta koma wannan supply zone ɗin. Fatan ana fahimta ta. So that SL ɗinsu ya kasance a daidai wurin nan da na ja, ya kasance SL ɗinsu ya kasance a daidai nan gurin. Sun saita stop loss ɗinsu ku kaddara a nan gurin. Me kasuwar ta yi? Me kasuwar ta yi? Kawai sai aka ga kasuwar daga daidai zone ɗin kawai sai aka ga boom, kasuwar ta cire musu liquidity. So wannan liquidity da kasuwar ta cire, we are just calling it a liquidity sweeping.
wannan liquidity da kasuwar ta cire a nan gurin kawai ana expected ɗin kasuwar kawai za ta je for the downtrend. Kawai aka ga wani candle ya fito kawai. Aka ga kasuwar boom ta cire liquidity kamar haka da yadda kuke gani. Kawai boom aka ga kasuwar ta cire liquidity. So that wannan liquidity da kasuwar ta cira a daidai nan gurin kun ga me ta cire musu stop loss ɗinsu. Kun ga wannan liquidity da kasuwar ta cira wannan candle ɗin da ya zo ya cire liquidity. This candle that is come to grab the liquidity, we are just calling it a sweep candle. Sweep. That is why muke kiran zone ɗin nan da liquidity sweep zone. So that wannan liquidity da aka cire a nan gurin shi ne nan yasa aka samar da liquidity sweeping. I hope you understand the liquidity sweeping in a simple steps so that za mu rubuta liquidity sweeping a daidai zone ɗin nan tunda a daidai zone ɗin nan aka cire liquidity, aka yi sweeping na liquidity ɗin zone ɗin. Liquidity sweep. Mun samu the second point ɗinmu shine LS wato liquidity sweep zone. Liquidity sweep zone. I hope an fahimci ina ne liquidity sweep zone. So that liquidity sweep zone shine zone ɗin da aka cire SL na mutane, aka cire stop loss kenan na mutane, shine liquidity sweep zone. Wannan zone ɗin da ya cire liquidity shi ake kira da liquidity sweep zone. Fatan ana fahimta ta. So that guys, a daidai zone ɗin nan da aka cire liquidity ɗin nan shi ake kira da liquidity sweep zone. Wannan liquidity da aka cire a daidai zone ɗin, shi yasa aka samar da liquidity sweep zone. So da idan misali kun ja trend line ɗinku kun ga market ɗin tana under consolidate ɗin nan. Misali ku kaddara yanzu misali kasuwar tana ina kenan. Baki ɗayan kasuwar kun ga tana under supply kenan. Ga baki ɗayan kasuwar kun ga we are expected duk lokacin da kasuwar take under supply shine under lokacin kasuwar tana sama. Idan kuka duba yadda na ja candles ɗin za ku ga kasuwar na seta ta ne kawai kasuwar tana under supply zone ake trading ɗin. So tunda kasuwar tana under supply zone so that me kake expecting you as a trader kawai kana expected ɗin kasuwar kawai za ta dawo zuwa downtrend ɗin. So that kawai sannan kuma aka samu wannan consolidation ɗin da ke tsakanin zone ɗin nan. Wannan consolidation ɗin da aka samu so that kar ka taɓa yin trading at this zone. Don't ever take trade in a consolidation zone. You as a strategy trader don't trade in a consolidation zone. Fatan ana fahimta ta. So that dole kasuwar can never take duk lokacin da kaga cuku-cuku a kasuwa kar kai trading because market ɗin she need a fuel, tana buƙatar mai. Market ɗin tana buƙatar man da za ta tafi. So menene manta? Liquidity. Menene liquidity? Kuɗi. So that to dole sai ta zo ta cire liquidity ɗin zone ɗin nan sannan kasuwar ta iya ɗaukan direction ɗin da za ta iya wannan. So that wannan liquidity da ta cire a zone ɗin nan shi muke kira da liquidity sweeping in a liquidity strategy. Fatan an fahimce ni. So that the second thing me nace liquidity grabbing. Tunda na ce muku already types ɗin is guda uku. Types ɗin nasu guda uku ne. So me ya faru a daidai nan gurin? Idan muka ƙara ɗaukan face ɗinmu a daidai nan gurin me ya faru? Some buyers suna tunanin cewa tunda kasuwar ta yi tunda ta yi sweeping liquidity kawai za ta ɗau direction. So that a daidai zone ɗin nan sai kasuwar daidai zone ɗin nan da kuke gani a daidai zone ɗin nan kasuwar kamar haka. Kawai sai kasuwar ta juya kamar za ta ɗau direction. Kawai sai kasuwar boom ta dawo a daidai zone ɗin nan. Bacin a daidai zone ɗin nan sai kasuwar kuma ta zo sai ta cire liquidity. Ta yi sweep, ta yi grabbing liquidity. So that wannan grabbing liquidity ɗin da ta yi kasuwar a daidai zone ɗin nan so that muna kiran shi da liquidity grabbing. Liquidity grabbing. Fatan ana fahimta ta. Wannan liquidity da kasuwar ta cire a daidai zone ɗin nan muna kiran shi da liquidity grabbing. Wannan kibiyar da ta dawo ta grabbing liquidity, ta cire liquidity, grabbing, kwashewa. Yayin da a kalmar turanci ka ji an ce maka grabbing is just represent a kwashewa. Kawai ana nufin kwashewa. So that wannan arrow ɗin so da some buyers suna expected ɗin cewa a daidai zone ɗin nan. Kawai kasuwar tunda ta yi cire liquidity da ya kamata
kawai za ta koya ma ne, sai suka ga kasuwar kamar ta fara juyawa a daidai zone ɗin. So da suka ga kasuwar ta fara juyawa a daidai zone ɗin, kawai me, sai suka saita stop loss ɗinsu a daidai zone ɗin. Me ya faru? Suna saita stop loss ɗinsu, kawai sai wannan candle ɗin ya zo boom ya musu grabbing liquidity. So that kasuwar duk lokacin da ta yi grabbing liquidity, so that to dole za ta ɗau direction, saboda liquidity ɗin shine fuel of the market ɗin. Liquidity is the actual fuel of the market. Fatan ana fahimta ta. Liquidity is the actual fuel of the market. So that kun ga wannan candle ɗin, shi za mu kira shi da grabbing liquidity candle. So that za mu rubuta mishi LG, liquidity grabbing candle. So that kamar haka, liquidity grabbing candle. Grabbing liquidity candle. Grabbing liquidity, so that daidai zone ɗin kuma aka samu liquidity grabbing. So that a daidai zone ɗin nan aka sami me? Aka samu liquidity grabbing. Me ya samar da liquidity grabbing? Wannan candle ɗin da ya cire, wannan candle ɗin da ya cire liquidity shi za mu kira shi ne da me? Liquidity grabbing candle. So that fatan an fahimci wannan. Liquidity grabbing candle. So that duk lokacin da kuma aka samu wannan candle ɗin, wannan wanda ya samar da candle ɗin, wannan candles ɗin da ya samar da liquidity grabbing candles, so that shi ake kira da fakeouts candles. Wannan candle ɗin da ya zo ya cire shi sannan ya juya ɗin, shi ake kira da fakeout candles. Fakeout candle. Wannan candle ɗin shi ne fakeouts candle ɗinmu. I hope kun fahimta. Candle ɗin da ya cire liquidity na ƙarshe, shi ake kiran shi da fakeouts liquidity candle. A part of liquidity strategy. So that duk lokacin da aka samu wannan, so that kasuwar she must, dolanta she must take the direction. Kamar yaya? Duk lokacin kamar misali, duk lokacin da kaga an samu grabbing liquidity, so dole in har kasuwar ta yi actual grabbing liquidity, ta cire liquidity na gaskiya, to dole za ta ɗau direction. So you as a liquidity trader, me za ka yi a daidai nan gurin? Yaya za ka yi kai escorting ɗin trading ɗinka? Yaya za ka yi kai escorting ɗin trading ɗinka? Misali, kafin daman ka shiga kasuwar, ka samu 3 confirmation. Wannan number 1 confirmation, kasuwar da ta fita haka, ka tabbata kasuwar daman tana under supply zone ɗin nan, sai aka samu wannan cuku-cukun, aka samu liquidity full ɗin nan. Wannan cuku-cukun da aka samu, number 1 an samu confirmation ɗinka na liquidity full. Fatan an fahimce ni. So that number 2 kuma, liquidity sweep. Wannan cuku-cukun da aka samu shine liquidity full. So that sweeping ɗin nan kuma na liquidity ɗin da aka yi a daidai wannan zone ɗin. Wannan zone ɗin liquidity sweep zone ɗin nan. So that shi kuma a daidai nan setup ɗinka za ka ce ya hau. Tunda an yi sweeping liquidity. So that a daidai zone ɗin nan, a daidai zone ɗin nan za ka iya cewa setup ɗinka ya hau. So that me ya faru a daidai nan after the sweeping liquidity? So that kasuwar sai still ta kamar za ta ɗau directions, sai suka zo suka saita SL ɗinsu a daidai nan. Boom, kasuwar sai kuma ta fitar da second confirmation ɗinmu, liquidity grabbing. So that kai ka ga yanzu finally setup ɗinka ya hau. Finally yanzu setup ɗinka ya hau. Saura change of character. Me ake nufi da change of character? Me ake nufi da change of character? Abin da ake nufi da change of character shine nan, misali, motsin candle ɗin ya juya akala, shi ake kira da change of character. Character kamar misali like ka ce ɗabi'a, to kasuwar ta canza ɗabi'a. Misali ya canza, ya kamar alamun juyawa, shine nan change of character. So that duk wannan misalin da na bada, za mu je kasuwa ma mu nemi misalin. So menene misali change of character? Change of character shine misali a samu kamar confirmation na juyawar kasuwar. Daga ƙasa misali, bacin an gama samun wannan, an gama samun grabbing liquidity da sauransu, so that kasuwar misali bacin ta misali yi grabbing liquidity, kamar misali kamar haka, bacin kasuwar ta juya, bacin already daman ta fake out candle ya fita ya cire liquidity, sai kaga kasuwar kamar misali kamar haka ta juya. So wannan juyawar da ta yi, we are just calling it a change of character. Fatan an fahimce mu. Wannan juyawar da kasuwar ta yi, we are just calling it a change of character. So that ko kaddara yanzu kasuwa za mu zana ta a ta juya. Still ba za ka ɗau trading ba. So that kana jiran change of character. Menene change of character? Misali kamar haka.
so that kaga a nan gurin an samu change of character. Idan misali ka duba da kyau za ka ga possibility an samu change of character. Kasuwar alamun ta yi, bari mu tsaya, bari mu juya liquidity grabbing candles ɗinmu domin mu ga abin yadda ya dace. So that idan kuka duba kuka lura a daidai nan gurin me aka samu, mun samu change of character. Menene character ɗin da ya canza? Misali bacin an yi grabbing liquidity ɗin zone ɗin, so that sorry, bacin an yi grabbing liquidity ɗin zone ɗin, idan kuka duba za ku ga character ɗin kasuwar ya canza kamar haka, ya juya. So that wannan juyawar da ya yi shi ake kira da change of character. So that a daidai nan gurin you as a liquidity strategy trader, a nan za ka ɗau trading ɗinka. So that za ka zo ka seta stop loss ɗinka a daidai nan gurin a ƙasan wannan fake out ɗin. Wannan shine fake out candle. Bari na ja arrow na ja muku shi. Wannan shine misali, sorry. Wannan shine fake out candles. Wannan candle ɗin da ya cire liquidity ɗin, wannan candle ɗin da ya cire liquidity shine fake out candle. So that SL ɗinka zai kasance a ƙasan shi. SL ɗinmu, stop loss ɗinmu zai kasance a ƙasan shi. So that we will going to put our stop loss there. We will going to put our SLs there. So that bacin mun saka stop loss ɗinmu a daidai haka, so that target ɗinmu bacin mun samu change of character, mun samu wannan liquidity grabbing ɗin, sannan kuma mai wannan fake out ɗin ya fita, mun samu change of character. SL ɗinmu, stop loss ɗinmu zai kasance a daidai nan. Bacin mun seta stop loss ɗinmu a daidai nan. Bacin mun seta stop loss ɗinmu a daidai nan. A daidai zone ɗin nan bacin ku ƙaddara a daidai zone ɗin nan muka seta stop loss ɗinmu. So that bacin mun seta stop loss ɗinmu kamar haka ya hau. So that za mu yi targeting ɗin sweep zone. Ina ne sweep zone? Ina ne sweep zone? Ina ne sweep zone? Daidai wannan zone ɗin, sorry. Bari mu rage. Sorry guys. So that wannan zone ɗin shine sweep liquidity zone ɗinmu. Wannan zone ɗin shine sweep liquidity zone ɗinmu. Sweep liquidity zone ɗinmu. So that wannan zone ɗin da na yi targeting shine targeted zone ɗinmu. So that kun ga it's just about, min nemi just about 1:3 risk to reward ratio. 1:3 risk to reward ratio. So that fatan an fahimta wadda wannan strategy zai yi, za ka yi amfani da shi sannan kuma ya biya ka a lot of money that you never think it unexpected. So that fatan an fahimci wannan strategy na liquidity concept. So that yanzu za mu je kasuwa kamar yadda na baku misali akan wannan strategy. Yanzu za mu je kasuwa na nuna mana strategy yadda yake aiki well. Yadda yake aiki well. So that kafin mu je ko ina ma, kafin mu je da nisa, so that kamar a daidai nan gurin me ya faru? A daidai zone ɗin nan baki ɗaya. Let I try to mark this zone. Let I try to mark this zone. Let I try to mark this zone full way. So that a daidai nan zone ɗin me ya faru? A daidai zone ɗin nan za mu duk setup, duk abin da muke nema mun riga da mun same shi. Saboda me na ce haka? Idan misali kuka duba, bari mu removing wannan review ɗin namu da muka yi already. Tun da already mun gama reviews ɗin. So that za mu ɗau trend line ɗinmu. Wannan trend line ɗin misali ka ja shi. So that bacin mun ja trend line ɗinmu a daidai zone ɗin nan me aka samu? Wannan zone ɗin an yi trade just based on wannan cuku-cukun da aka samu, shi muke kira da liquidity full zone. Wannan cuku-cukun da aka samu shine liquidity full zone. Wannan cuku-cuku da aka samu a daidai zone ɗin nan shi we are just calling it a liquidity full zone. Fatan an fahimta. Wannan cuku-cukun da aka samu a daidai zone ɗin nan shi ake yi wa laƙabi da me? Da liquidity full zone. Idan kuka ƙaddara za ku gani, idan kuka duba za ku ga some buyers sun siya, some sellers su siyar. Misali some buyers sun siya, some sellers
sun siyar, some buyers sun siya anan sun yi target ɗin wannan zone ɗin, sellers kuma suka karɓa anan suka yi target ɗin wannan zone ɗin, buyers suka karɓa anan suka yi target ɗin wannan zone ɗin, sellers suka karɓa anan suka yi target ɗin wannan zone ɗin, buyers suka karɓa suka yi target ɗin wannan zone ɗin, so that sellers kuma sai suka yi expected ɗin kasuwar a daidai nan gurin za ta ƙara komawa wannan zone ɗin. Fatan an fahimta. Sellers tunda some buyers sun siya anan some sellers sun siyar, some buyers sun siya some sellers sun siyar, some buyers sun siya some sellers sun siyar. So that to kun ga ko dole sellers za su yi expected ɗin kasuwar za ta ƙara komawa ƙasa. So that a daidai zone ɗin nan me ya faru? Kawai some buyers sun siya a daidai nan gurin. A daidai nan gurin some buyers sun siya. Kawai some sellers sun siya, sellers masu siyarwa sun siya sun ce idan ya zo nan gurin kawai ya ba su riba tunda trade ɗin da suke idan kuka duba za ku ga suna yin shi ne just based on this consolidation, based on this liquidity pooling, so that kawai me ya faru a daidai nan gurin kawai boom sai kasuwar me kawai ta yi musu sweeping liquidity, so that wannan abin da ya faru a daidai nan gurin, wannan candle ɗin da ya zo ya yi grabbing liquidity ɗin, wannan daidai zone ɗin da aka cire musu liquidity ɗinsu shi ake kira da liquidity sweep zone. A daidai zone ɗin nan da aka cire musu liquidity shi ake kira da liquidity sweeping zone. Fatan an fahimci liquidity sweeping zone. Kamar yadda na bamu shi a wancan misali, kamar yadda na ba da shi a wancan example, so that idan kuka kalla a nan za ku ga duk abin iri ɗaya yake tafiya. Idan kuka kalla za ku ga abin gabaki ɗaya iri ɗaya yake tafiya ba wani bambanci. So that bacin an yi sweeping liquidity ɗinsu me ya faru? Still a daidai nan gurin a daidai nan gurin kuma sai aka samu grabbing liquidity a daidai zone ɗin nan. A daidai zone ɗin nan kuma sai aka samu liquidity grabbing. Daidai zone ɗin nan tunda kasuwar misali bacin ta yi grabbing liquidity sai da still sellers ɗin ba su haƙura ba sai suka ce we are expected that the market ɗin tunda ta riga da ta cire liquidity tunda misali ta yi mana sweeping liquidity ɗinmu, to tabbas kasuwar za ta dawo izuwa downtrend, za ta dawo izuwa selling ɗinmu, za ta dawo izuwa zone ɗinmu. So that me ya faru a daidai nan gurin? Sai me kasuwar still kasuwar me ya faru a daidai zone ɗin? Still kasuwar boom ta yi musu grabbing liquidity. Kun gani? Boom kasuwar sai ta ƙare musu grabbing liquidity. Fatan an fahimta. Har sai da ta zo wannan candles ɗin da ya yi grabbing liquidity ɗin, bari in ja muku shi da arrow. Wannan candle ɗin da ya yi musu grabbing liquidity, wannan dogon candle ɗin da ya fito ya musu grabbing liquidity shi muke kira da me fake out candle. Fatan an fahimce ni. Shi ake kira da fake out candles. So that me ya faru a daidai nan gurin kamar yadda na faɗa, bacin misali wannan candle ɗin da ya zo ya cire liquidity ɗin, wannan candle ɗin bacin ya cire liquidity ɗin sai aka samu mai change of character. A daidai ina aka samu mai change of character ɗin? A daidai nan gurin, a daidai zone ɗin nan sai aka samu me, sai kasuwar ta yo ƙasa. Bacin ta yo ƙasa a daidai zone ɗin nan sai aka samu change of character. Bacin grabbing liquidity sai me aka samu change of character. Change of character shine kasuwar alamun juyowar nan da za ta yi shi ake kira da change of character. Alamun juyowar nan da za a yi da kasuwar, alamun kwanar da kasuwar ta yi shi ake kira change of character. Fatan an fahimce ni. Alamun juyowar da ta yi ita ce change of character. So that bacin an samu wannan change of character ɗin, mu stop loss ɗinmu tunda za mu yi trade ne based on liquidity. Stop loss ɗinmu ina zai kasance? Stop loss ɗinmu zai kasance at this zone. Stop loss ɗinmu zai kasance at this zone. Stop loss zai kasance at this zone ɗin nan da na yi marking ɗin shi. Wannan zone ɗin da na yi marking ɗinsa a daidai nan stop loss ɗinmu zai kasance. Target ɗinmu fa, target ɗinmu kuma na ce mi target ɗin swap zone. Ina ne swap zone? Wannan zone ɗin. Bari in ja shi da arrow. Wannan zone ɗin shine swap zone ɗinmu. Wannan zone ɗin shine swap zone ɗinmu tunda a zone ɗin aka yi sweeping liquidity. Fatan ana fahimtar duk abin da nake zanawa. So that a daidai zone ɗin da aka yi grabbing liquidity ɗin, so that shine swap zone. So a daidai swap zone ɗin kuma shi target ɗinmu zai kasance, so that kawai sai mu yi placing ɗin trading ɗinmu a daidai gurin. Ina za mu yi placing ɗin trade ɗinmu? Misali mun ɗau trade ɗinmu a daidai nan. Bacin mun ɗau trade ɗinmu a daidai nan me zai faru kawai? Kawai me zai faru? Boom sai kasuwar ta zo zone ɗinmu har ta yi above zone ɗinmu. Kun ga me ya faru a daidai bacin ta wuce zone ɗin namu me ya faru? Kasuwar juyowa ta yi. Sorry.
Bacin mun yi taking trade ɗinmu a wannan zone ɗin, sorry bari mu ƙara maimaitawa. Fatan ana fahimta saboda karatun ina yin shi ne daki by daki kuma dalla dalla ta sigar da za a fahimta. Bacin mun yi taking trade ɗinmu a daidai nan boom, kasuwar sai da ta zo har gaba da sweep zone. Kun ga wannan zone ɗin shine nan swap zone ɗinmu da za mu yi targeting. Kun ga mun yi targeting daidai swap zone ɗin. Mun nemi just about 1:2 risk to reward ratio. Amma me ya faru? Boom, sai da kasuwar ta yi aboving ɗin wannan ma price ɗin. Amma me bata ƙarasa actual consolidation zone ɗin ba. Bata ƙarasa ba, still kasuwar ta ƙara juyawa. So that kun ga wannan concept ɗinmu na trading ya riga da ya gama hawa. Fatan an fahimci duk abin da muka yi a daidai zone ɗin nan. Sannan kuma an ƙaru da abubuwa masu tarin yawa. So that wannan kenan. So that bacin wannan kuma saura abu na gaba da na ce zan tattauna a kansa key levels. Misali meye key levels? Liquidity key levels. Misali inda aka ciccire liquidity. Duk zone ɗin da aka cire liquidity, so that let us try to mark it. So that misali ku ga kamar wannan zone ɗin, kamar wannan zone ɗin, kamar wannan zone ɗin an cire liquidity. Wannan zone ɗin is a liquidity key levels, key zone. Wannan zone ɗin liquidity key zone ne, so that bacin shi ma wannan zone ɗin shi ma liquidity key zone ne. So da duk lokacin da aka cire liquidity za ku ga kasuwar ta fita. Me ta fita? Za ku ga ta motsa ta yi movements. So that nan ma liquidity key zone ne, nan ma liquidity key zone ne, nan ma liquidity key zone ne. Fatan ana fahimtar liquidity key zones. So that bacin nan ma nan zone ɗin ma shi ma liquidity key zone ne, nan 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 ma liquidity key zone ne. Duk lokacin da kuka ga an samu wannan fakeouts ɗin, sannan an yi grabbing liquidity, bacin an yi grabbing liquidity, kasuwar ta ɗau direction. So sunan gurin liquidity key zone. So a wannan bidiyo alhamdulillah mun tattauna abubuwa masu tarin yawa, sannan kuma mun tattauna ilimummuka masu ɗimbin yawan gaske. So that fatan an ƙaru da Doctor for Forex. Fatan an samu good knowledge and experience about liquidity strategy. Fatan an ƙaru an samu kuma good knowledge about liquidity strategy. Doctor for Forex, one love. Fatan an fahimci komai. To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa amfana a wannan space. So shawara ta gaba da nake so in bada, tunda har da psychology a cikin wannan bidiyo. Psychology da nake so na bada guda ɗaya ne zuwa biyu. Shine trading kasuwanci ne wanda aka fara yin shi shekaru ɗaruruwa, ba wai yanzu ba. Ba yanzu aka fara trading ba, sai dai yanzu an ƙara masa new features and experience ne. Menene new features and experience? Shine nan misali an ƙaƙƙara ƙaiwata shi, an ƙara gyaggyara shi, an ƙara masa abubuwa masu tarin yawa. Amma trading ba yanzu ba aka fara yin shi. An ɗau a lot of years ana trading. An ɗau me? A lot of years ana trading. An ɗau a lot of years ana trading, so that bacin ana trading ɗin nan kuma ana samun tarin kuɗaɗe, tunda da tsakanin bankuna ne suke trade ɗinsu based on price actions. Suna trade based on price action between bank currency of this country and bank currency of this country. Sai su rinka exchanging na rate na kuɗaɗen nasu, na farashin kuɗaɗen nasu. So that a haka dai kasuwancin ana ƙara mai experience, ana ƙara faɗaɗa shi, aka ɗora shi akan software developing, aka yi mai abubuwa da dama, shine har ya zo izuwa nan. Sannan kuma duk abin da ya faru a kasuwar ilimi ne. Duk abin da ya faru a kasuwar ilimi ne. Idan baka da ilimin kasuwar, babu abin da za ka fahimta a cikinta. So that trading kuma har duniya ta naɗe muna faɗa, ba za a taɓa daina trading ba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Har duniya ta naɗe kasuwanci ne wanda ba za a daina shi ba. So that ka tsaya ka mai da hankalinka, ka yi focusing, ka yi amfani da wannan gagarumin ilimin da ba kowa ne yake samun shi ba. Ka yi amfani da wannan ilimi da nake baku domin ku samu mai good knowledge and experience. Good knowledge and experience. So that Allah ya ba da sa'a. Fatan an ƙaru da dakta, sannan kuma an faɗakartu da abubuwa da dama. Na tattauna abubuwa da dama. Na tattauna liquidity strategy. A cikin liquidity strategy mun yi abubuwa da dama. Bacin nan yadda za ka yi amfani da trading view ma, bacin yadda za ka yi amfani da trading view, da yacce ake review, da yacce ake komai da komai.
komai da komai an riga da an koya maka. Saura abu ɗaya, bacin misali ka buɗe trading view ka yi login da email ɗinka, idan kana so kai sharing kawai abin da za ka yi, inda za ka danna nan gurin ne kawai, inda za ka danna wannan gurin ne, wannan gurin abin kamar sharing ɗin shi ake dannawa, so that kun gani na danna shi kamar haka. Bacin ka danna shi kamar haka, so that za ka zo ka danna save chat image. Misali wannan in hoton za ka yi saving ɗin shi sai ka danna save. Idan misali share chat image ɗin za ka irin a WhatsApp da sauransu sai ka danna. In kuma link ɗin za ka yi sharing mutum ya je ya kalli abin da kai sai ka yi sharing link. So that but kawai za ku danna share chat ɗin nan, chat image. So that za mu danna share chat image kamar haka. Bacin mun danna share chat image, yanzu zan danna shi zai nuno mana zaɓuka kamar su WhatsApp ɗina da sauransu. Kamar Bluetooth, CapCut, Drive, Nearby, Duo, Facebook, Gmail, wannan Maps, Messages, duk dai wani wuri inda ake sharing idea ko kuma sharing karatu zai iya kawo ka. So that kun gani misali, bacin na danna kamar haka ya kawo ni WhatsApp ɗina. So that bacin ya kawo ni WhatsApp ɗina, zai gama yin loading, idan yayi loading zai bani access ɗin da zan iya ɗorawa akan status ko kuma na yi sharing ɗinsa. So that bacin ya kawo kamar haka sai ka danna my status, ka danna misali kamar academy ɗita, discussion group ɗina da ko'ina da nake buƙatar da tura image ɗin, so that zan iya tura shi. So that yana da kyau ku yi wa trading 'yan uwana kyakkyawar fahimta, because trading is a good thing. So that bacin misali kun ga zan yi sharing ɗinsa, kun ga har wannan ɗina ya fito, kun ga Dr. Muhammad Salis SPT FXT Academy publish on trading view, ga date nan da time da komai, ga date nan da time da komai yau ne da sauransu. So that fatan an ƙaru da wannan bidiyo, sannan kuma an faɗakartu, sannan an ilmantu, sannan an samu psychology. Ko yanzu ka kalli wannan bidiyo za ka fara trading kuma ya rinƙa biyan ka a lot of money ɗin da baka tunaninsu, baka tsammaninsu. Allah ya sa mu dace.